kashi. Masu sauraro sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda har-haren rokokin da Iran din ta zazzaga a birnin Tel Aviv da ke kasar ta Isra'ila ke ci gaba da kada hantar Yahudawa da kuma tashilan hankalin kasar ta Amurka da kuma Faransa tare da Birtaniya, musamman ma dai za dai ku ja wani sabon gargadi da kasar ta Iran ta fito karara ta yi wa kasar ta Amurka da kuma kasar Faransa tare da Birtaniya kan cewa idan suka sake suka ce za su taimaka wa Iran, idan suka sake suka ce za su taimaka wa Isra'ila, kai ba ma iya taimaka gurin kai farmaki ba, ko da kuwa suka taimaka musu gurin kakkaɓe makamai masu linzami da kasar ta Iran take jefawa, to fa Iran ta ce za ta karkada kalanta zuwa sansanin sojojin wa'annan kasashe da suka sake suka ce za su taimaka wa kasar ta Isra'ila. A kuma zalika dai zai ƙara jin irin yadda wasu 'yan majalisu a ƙasar ta Isra'ila fa suka fara fitowa suna kiran shugaban firaministan ƙasar Benjamin Netanyahu da ya gaggauta tsagaita wuta, kuma kazalika kada ya sake kai hari zuwa ƙasar ta Iran. Sannan kazalika dai zai ƙara jin yadda Ayatollah Khamenei ya ƙara bayyana akan cewa wannan somin tabi suka yi, idan ƙasar ta Isra'ila ta sake ta ƙara kai hari to fa tabbas suna da makaman da za su shafe tarihin kaf na Isra'ila a doron ƙasa. Kuma kazalika dai za ku ƙara jin irin yadda shugaban ƙasar North Korea wato Kim Jong ya bayyana akan cewa a shirye yake domin tallafawa ƙasar ta Iran ta kowane fanni, wanda hakan ya gagarumin ƙarata da hankalin ƙasar ta Amurka, domin Amurka ta fara barazana kan cewa za ta tarwatsa makaman nukiliyan ƙasar ta Iran, maimakon ta ga Iran din ta saduda sai kuma ta ga Iran din ta ƙara ɗaukar zafi. Amma masu sauraro kafin da mu tsunduma gundanar rahoton, dan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan ce ta mai albarka, dare mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana kararrawan sanarwa kamar haka ga dai cikakkun rahoton nan. Alalin da ake ciki dai an tabbatar da cewa kasar ta Iran ta zazzaga makamai masu linzami akalla sama da makamai guda 200 a birnin Tel Aviv da ke kasar ta Isra'ila, sannan kuma ta aike da jirage drone marasa matuka sama da jirage guda 200 wanda suka yi gagarumin tada hankalin kasar ta Isra'ila, inda dai suka tarwatsa wasu gurare manya-manya. Sannan kuma kasar ta Iran ta yi babban abin mamaki, domin a tarihin duniya kaf kasar ta Iran ita ce kasa ta farko da ta fara kakkabo jirgin F-36 na kasar ta Iran, wanda aka yi gagarumin tada hankulan ita karan kanta kasar ta Faransa, domin wannan jirgin a tarihin duniya ba taba kasa da take iya kakkabo shi ba, amma sai a kasar ta Iran ta kakkabo jiragen har guda 3 kuma duka mallakin kasar ta Isra'ila, wanda aka yi kara tsoratar da kasar ta Faransa da kuma Amurka akan cewa fa tabbas fa kalaman da kasar ta Iran take faɗa tabbas watakila fa da gaske ne, domin ta fara tabbatarwa yanzu a halin da ke ciki dai Trump yana buƙatar shugaban kasar na Iran da kuma shugaban juyin juya hali wato Ayatollah Khamenei da su taimaka a gaggauta tsagaita wuta, a zo a zauna a teburin sulhu, domin yadda Trump din ya bayyana kan cewa ci gaba da kai har-hare ba zai taɓa haifar da ɗa mai ido ba, wanda alamu sun nuna cewa tabbas Trump fa ya riga da hantansa ta kada, domin a lokacin da ƙasar ta Isra'ila ke ci gaba da zazzagan wuta a Palestine da kuma Gaza, me yasa bai ce a tsagaita wuta ba? Amurka bata bayyana kan a tsagaita wuta ba, duk da wancan lokacin ba Trump bane akan mulki, amma kuma yanzu sakamakon a iya kwanaki ɗaya kacal an ga barnan da kasar ta Iran ta yi wa Isra'ila ya ninka abubuwan da barnan da Isra'ila ta yi a can birnin na Tehran da ke can kasar ta Iran, wanda hakan ya sa gagarumin hankulan Yahudawan duniya yake ci gaba da ƙara tashi, musamman ma dai akan irin yadda ake ci gaba da ƙara ragargaza da kuma tarwatsa wasu gurare. Domin halin da ake ciki dai ministan tsaron kasar Isra'ila ya roki kasar Iran da ta tsagaita wuta, akan cewa Iran ta tsagaita wuta, idan ba haka ba kasar Isra'ila za ta iya konewa baki daya matukar idan Iran ta ci gaba da zazzagan makamai masu linzami, wanda kuma ministan tsaron kasar Isra'ila yake tsoro kada kasar ta Iran ta ce za ta fara amfani da makaman nukiliya na kare dangi, domin duniya ta tabbatar da cewa tabbas kasar ta Iran tana fada wannan shayyan makami na kare dangi wato makaman nukiliya. Ministan tsaron Isra'ila wadda ake kira da suna Katz ya ce Tehran za ta kone idan Iran ta ci gaba da kaddamar da makaman linzami. Kalamansa na zuwa ne yayin da ake aikin duba irin barnan da kasar ta Iran ta zazzaga musu, wanda abin da yake ci gaba da ƙara tsoratar da kasar ta Amurka, domin Donald Trump ya dauka idan yayi gargadi tabbas kasar ta Iran za ta iya ɗanɗana kudarta, amma kuma sai ga yana gargadi ita ma karan kanta kasar ta Iran tana ci gaba da gargadi kuma da tinkaho, inda Amurka ta fara tunanin cewa tabbas fa matakar wannan rigima idan ba kokarin ganin an tsagaita wuta ba to fa tabbas abin zai iya fada yakin duniya na uku, wanda kuma Amurka tana tsoron kada hakan ya je ya dawo har duniya ta gane cewa ba ta da karfin iko.
domin a halin da ake ciki dai a wani sabon gargadi da ƙasar ta Iran ta sake fitarwa, irin yadda Iran ta gargadi Amurka da Birtaniya da kuma ƙasar Faransa kan taimakawa Isra'ila. Iran ta gargadi Amurka da Birtaniya da Faransa cewa za a kai hari kan sansanin soji da jiragen ruwansu da ke yankin idan suka taimaka wajen tare hararen da Tehran ke kai wa Isra'ila, kamar yadda kafar yada labaran Iran ta sanar a cikin wannan asabar din, wato a yau kenan. RFI ta rawaito cewa gargaɗin Iran na zuwa ne bayan da rahotanni suka tabbatar da cewa mafi akasarin makaman da ta harba cikin Isra'ila an tare su da taimakon ƙawayen Isra'ila, face wasu tsirarru da suka yi barna a Tel Aviv, kamar yadda gidan rediyon Faransa ta bayyana. Amma kuma rahotanni sun tabbatar da cewa makaman da Tehran, wato makaman da Iran ta fara aika Isra'ila da farko, ƙasar ta Isra'ila sun samu nasarar kakkaɓo wasu, daga ƙarshe kuma so ƙara aika musu wasu makamai masu linzami guda 200 da kuma jirage marasa matuƙa 200, wanda nan ne dai suka tarwatsa wasu manya-manyan sansanin soji na ƙasar ta Isra'ila, tare kuma da kashe wasu manya-manyan sojoji, sai dai kuma da fararen hula. Ƙasashen biyu dai sun ci gaba da kaiwa juna hari, yayin da kowane bangare ya kunna garkuwar kare sararin samaniyarsa. Tashar talabijin ta kasar Iran ta kuma bayar da rahoton cewa mutane kusan 60 ciki har da yara 20 suka mutu a wani harin da Isra'ila ta kai kan rukunin gidaje a Tehran, babban birnin kasar Iran, yayin da mutane biyu suka mutu a harin da Isra'ila ta kai kan wani wurin ajiye makami mai linzami da ke Asadabad a yammacin Iran. Kamfanin dillancin labaran Fars na kasar Iran ya bayar da rahoton cewa Iran za ta ci gaba da kai harare kan Isra'ila, inda za a faɗaɗa wuraren da za su haɗa da sansanonin Amurka a yankin cikin kwanaki masu zuwa. Majiyoyin manyan jami'an gwamnatin Iran na cewa arangama ba za ta kare da takaitaccen ayyukan da aka yi a daren Juma'a ba, za su ci gaba da kai harare sai Isra'ila ta yi nadamar abin da ta aikata. Wato dai abin da ya kara tada hankalin kasar ta Isra'ila da kuma Amurka shine yadda Iran din ta bayyana kan cewa tunda ta riga ta daga tutotin kasar ta, tunda ta riga ta daga tutan da ya kwashi akalla sama da shekaru 36 yana aje, amma Isra'ila ita da kanta ta tsokano fada, domin a bayan ma tana yawan tsokano kasar ta Iran fada, da kuma duk irin bararrakan wuta da ruwan bamamai da take zazzaga kasar ta Palestine da kuma Gaza. Duniya tana kallo ta yi shiru. To idan haka yanzu Iran lokacin ta yayi, sannan Isra'ila yanzu ne za ta dandana kuirta, yayin da Iran ta bayyana akan cewa za su tabbatar kasar ta Isra'ila kan cewa tun daɗin ma kawai an zuba musu ido ne, ana kallon su ana jira su tsallake wani iyaka. To fa sun tsallake iyakar. Iran ta bayyana kan cewa ba za ta taba ja da baya ba har sai kasar ta Isra'ila ta yi nadama tare kuma ɗanɗana kudarta. Amma sai dai kuma gefe guda can an ji wato Benjamin Netanyahu, Firayim Ministan kasar Isra'ila, ya fara wasu martani akan cewa su ma a shirye suke domin mayar da martani zuwa kasar ta Tehran, wanda al'amarin fa yana nema ne ci gaba da ƙara girmama. Sai dai kuma jim kaɗan kuma ministan tsaron kasar ta Pakistan shi ya fito ya bayyana kan cewa a shirye suke domin su tallafa wa kasar ta Iran. Iran da ta ci gaba da kai hararin ramuwar gayya kan Isra'ila da safiyar wannan Asabar, wanda ta kashe akalla mutane da dama tare da raunata wasu da dama bayan wasu munanan harare da Isra'ila ta kai ga kan cibiyar shirin nukiliyar ta da dakarunta. Har na Isra'ila da aka yi amfani da jiragen yaƙi da kuma jirage marasa matuƙa da dama aka ɓoye su a cikin ƙasar sun kashe mutane 78, sannan fiye da mutum 320 ne suka jikata, wanda kuma ƙasar ta Iran ta bayyana kan cewa kwata-kwata babu gudu babu ja da baya, ba za ta taɓa zuba ido da ɗagawa ƙasar ta Isra'ila ƙafa ba har sai Isra'ila ta tabbatar da cewa sai ta ɗanɗana kudarta akan wannan abubuwa da ta aiwatar, sai ta tabbatar da cewa sai ta yi dana sanin dama ba ta taɓa kai hari ƙasar ta Iran ba, domin Iran ta bayyana kan cewa jini dole sai da jini ake iya mai da shi, ba za su taɓa zuba ido su ga ran sama da mutane 78 da su tafi a banza ba, da jami'ai da kuma fararen hula waɗanda babu ruwansu. Sai dai kuma a halin da ake ciki dai shugaban juyin juya hali na kasar ta Iran wato Ayatollah Ali Khamenei an ƙara jin sa ya ƙara yin wani furuci akan cewa za su goge kasar Isra'ila kwata-kwata daga taswirar duniya ma baki daya. Gwamnatin Iran ta ce za ta goge kasar Isra'ila daga taswirar duniya. Sun bayyana kan ne bayan da suka bayyana kasar Isra'ila a matsayin wacce ta buga gangar yaƙi tsakanin ƙasashe biyu. Iran ta ce martanin mu zai kasance mai tsauri da rashin iya jurewa ga Isra'ila a wannan karan, sai mun tabbatar mata da cewa kasar mu
ba sa'ar ta bace, kuma yawan tabbatar mata da cewa ita ce ta tsokalo faɗan, sannan kuma ita da kanta za ta nema kawo ƙarshen wannan faɗan. Domin a halin da ake ciki dai a iya yanzu hakan ma ko a iya yanzu haka aka yi sulhu, to fa tabbas Iran ta tabbatar da duniya cewa abubuwan da take faɗa ba fa cika baki bane, akwai su a ƙasa. Sai dai kuma an ƙara jin firayim ministan ƙasar Benjamin Netanyahu ya ce burin ƙasarsa shine ta daƙile barazana biyu da gwamnatin Iran, barazanar makaman nukiliya da ta manyan makamai masu linzami. Kuma ita Isra'ila ta cimma burinta, kamar yadda aka ji firayim ministan ƙasar wato Benjamin Netanyahu ya ƙara fitowa yana wannan kalamai, inda al'umma da dama su ganin cewa cika baki ne, domin ya dai rasa yadda zai yi ne, shi sa ya fito yana wannan maganganu. Yanzu dai an zuba ido a gashin wannan rigima za ta tsaya ne ko kuma za ta ci gaba, domin fa Iran ta tabbatar da duniya cewa a shirye take, musamman ma gudun da ta karɓo jirgin Isra'ila wato F-35. Jirgi ne wanda a tarihin duniya ba taɓa kasar da ta iya kakkaɓo wannan jirage ba, amma sai kuma ga cikin hukuncin ubangiji kasar ta Iran ta samu nasarar kakkaɓo wa'annan jiragen har guda biyu, wanda ya gagarumin ƙara dakular da hankalin kasar ta Amurka, inda Amurka take tunanin cewa ya zama mata dole ta san wani irin shiri ya kamata ta yi matukar idan Iran din bata tsakaita wuta ba.